إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا أما بعد bayan isar da yabo godiya da jinjinawa zuwa ga sarki Allah sa'annan yin salati zuwa ga fiyayyen halitta shine annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ina isar da gaisuwa ta musulunci ga al'umma ta musulmai masu saularin mu kai tsaye da waɗanda za su samu sauraron mu a waɗansu lokuta na daban da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga munan a jami na Nafisa wanda ke Aija birni na Kumasi gari kenan na Ghana domin ci gaba da darussa da muke doka kowane rana ta Lahad bayan sallah na magaruba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga munan kaman kullum yau dare kenan na Litini wato rana ta Lahad wanda ya kasance 24 kenan na wata na Jumada Thani shekara 1447 bayan hijira na annabi sallallahu alaihi wasallama daga barin Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 14 kenan na wata na Disamba shekara 2025. har yanzu ba mu gushe ba muna tare da takin da muka yi ma ita wa'anga karatuttuka wanda muka sa mata tafsiri ne wanda zai kasance game da wayansu maudu'ai za mu ta dauka muna tattaunawa madadin muna daukan aya a cikin alkur'ani daya bayan daya muna fassarawa har lokacin da limami na wanga masallaci zai zo ya ci gaba da tafsiri da yake muna insha Allah subhanahu wa ta'ala. A karkashin haka a wancan sati sai da muka amsa tambaya a gurguje game da menene hukuncin addini na musulunci game da ba wanda ke aikin loto wurin zama insha Allah subhanahu wa ta'ala imma gida ko kuwa daki wanda a gwargwado mun ba da jawabi a karkashin ita wanga tambaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yau da yaddan Allah kuma madaukakin sarki za mu tattauna wani lamari mai matukan muhimmanci a karkashin addini na musulunci a karkashin lamari na sallah, khususan za mu duba sallan matafiyi in Allah ya so ya yadda. Ita wannan zai kasance sallah da mun ka sani da sallah ta kasaru insha Allah. Menene hukunce-hukuncin da ta mamaye ita kasaru? Karatun da za mu yi a wanga lokaci kenan Allah ya so ya yadda. Allah nake roka ya taimake ni na fadi daidai
na fadi daidai baiwa ne na Allah, na kuskure ko na yi tuntuben harshe a guna ne kasancewa na dan misalin almajiri da la'alla zamiya na shaitani, kamar yadda Imamu Ahmad ya fidda shi a cikin musnadin shi game da Abdullahi dan Mas'ud. Duk lokacin da zai yi jawabi sokaci game da musulunci sai ce daidai baiwa na Allah, kuskure a gunsa da la'alla zamiya na shaitani. Allah taimake ni fadin daidai, ya taimake mu kuma jin daidai, fahimtan daidai, mu yi aiki da daidai, alabashin mu dace da daidai nan duniya, gobe kiyama kuma Allah ya saka muna daidai insha Allah. Kamar yadda na ambaci karatu da za mu yi yau, mun mata take da hukumu kasris salati fi safar, hukuncin rage sallah lokacin da mutum ya samu kanshi yana tafiya. Abinda za mu duba kenan da duk ababen da suka mamaye ita wanga maudu'i da za mu tattauna insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wato za mu duba me Allah da manzon shi suka ajiye muna game da sallah na matafi, game da ita kasaru, me Allah ya ambaci karkashin kasaru, me annabi Muhammad kuma ya fassara game da ita kasaru, wa'annan sahabbai suka fahimci suka karantar da wa'anda suka biyo bayan su har wanga lokaci. Mu ma za mu more wannan karatu da suka samu a gon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatu da za mu yi kenan, yasa hukumu kasri as-salati fi safar, hukuncin kasaru na sallah a lokacin da mutum ya samu kansa yana tafiya, shine khitabu shari allazi yata'allaq bi qasri salati fi safar. Za mu duba zattuttuka na Allah da manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata gare shi, wato maganganu a cikin alkur'ani da sunna na annabi, wannan da ya alakantu da rage sallah lokacin da mutum ya samu kanshi yana tafiya insha Allah. Yanzu in aka ce kasar a wurin malumma na loga, in aka ce abu kasar shine rashin zuwa da wannan abu cikakkinta. Abu misali 10 ne, shi ka zo da 5, to a wurin malumman larabanci ana nufin ka kassara wannan abu, wato ka rage ita wannan abu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce kasrus sala, wato rage sallah, adadin raka'o'inta baka yi ta ciki ba, to ana nufi da wanga kasru as-sala. Malumma na fiqh in suka ce kasru na sallah me suke nufi? Suna nufi da kasru as-sala shine inqas adad raka'at, shine rage adadin raka'o'i na sallah, sai a dage daga raka'o'i 4 sai a koma raka'o'i guda 2. Wannan abin da ake nufi da kasru. Duk sallan da ke da raka'o'i 4 sai ka ki yin shi raka'o'in 4 sai kai 2, to ana nufi da wanga aiki da kai kasaru. Kaga madadin ka cika sallan ka rage ta, kaga mun samu ma'ana fil lugha, haka kuma muka samu ma'ana fistila wurin malumman larabanci da malumma na shari'ar musulunci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kasarun an baka dama ka aiwatar da shi lokacin da ka samu kanka kana tafiya. Lokacin da aka baka dama ka rage sallah da ke da raka'o'i 4 su zo 2 insha Allah. Wanya nuna in sallan na da raka'a 2 ba a mata kasaru, da cika ta ne. In sallan na da raka'a 3 ba mata kasaru, shi yasa duk sallan da ke da raka'o'i 4 su ake mata kasaru insha Allah. Wato sallan azafar, la'asar da isha, wato sallan asuba da magaruba ba a mata kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ka samu kanka kana tafiya da ka cika ita sallan insha Allah. Me yasa? Domin malum suka ce li anna safar, domin lalle kaga tafiya nau'un min anwa'ir ruhas, yana daga cikin nau'o'i da addinin musulunci ya baka rangon. In ka samu kanka kana tafiya, fahimtan Allah da hikiman Allah ya ga cewa wannan abu wani yanki ne na azaba ita tafiya, to shi Allah ya maka rangwamin waɗansu ibadu. Shi san ka samu kanka kana tafiya za ka iya kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala.
domin ita kasarun kamar yadda muka faɗi akwai wani nau'in kunci a cikin tafiya. To tun da kana karkashin kunci za ka yi ma Allah ibada, madadin Allah kuma ya dora ma sabon kunci akan ibada, she maka rangwame alabashin kar a baka kunci guda biyu. Shi sa ga raka'o'i hudu gashi kana tafiya kana karkashin kunci, to rahman Allah sai Allah ya ce raka'o'i hudun rage su zamo biyu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ita duk ibadan da ake yi tana da wani kunci cikinta, na taba wanga bayani. To kuncin shi ke bar ka samu amfanin ibada, in ba kuncin ba amfanin ibada. Amma duk lokacin da aka samu wahala game da ibada ba cikin ibadan ba ya fito wajen ibada, to ana maka rangwame a cikin addini na musulunci. Ga kyakkyawan misali, azumi na da kunci, yunwa, amma yunwan zai bar ka samu manufan azumi. Shi yasa Allah bai ce saboda yunwa a bar azumi ba, a'a, ba inda da ce ma don yunwa kar ka yi azumi. To yanzu mu doki tafiya ko ciwo, kaga ciwo kunci ne amma ba shi cikin azumi, ya fito wajen azumi. To saboda wancan addini ya ce to in kana ciwo ko kana tafiya aje azumin har ka samu lafiya ko ka dawo. Shi yasa duk ibadu tana da mashakka dakhiliya, sannan tana da mashakka kharijiyya, mashakkan da ke cikin ibadan da mashakkan da ke wajen ibada. In wahalan wajen ibadan ne to addini na maka rangwami, amma in mashakkan na cikin ibadan, addinin musulunci bai cewa ka bar ibadan domin wannan wahala da yake cikin ibadan. Sallah tana da nau'in ta na mashakka na wahala, saiwa akwai dan wahala, amma in ka ce za ka zamna ka yi sallah ba ka samun amfanin da yasa aka ce a saya yi sallah. Shi yasa Allah bai ce a zauna yi sallah, ya ce a saya insha Allah. Amma gashi nan ba ka iya sayawa kana ciwo, kaga yanzu ciwon kan nan ai ba cikin sallan yake ba, ya fito wajen sallah. To shi kaga Allah ya ce ka iya ka zamna kai sallah. To abin da ya ci mu gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Menene tafiya? Shine intikal, bari balad, wani gari ila baladin akhar, zuwa wani gari daban. Yau ga ka gari na Kumasi, she ka bar Kumasi ka je Accra, to ana nufin kayi tafiya. Shi sa barin wuri zuwa sabon bigire, barin garinka zuwa wani gari daban, to shine abin da ake nufi da tafiya. To in ka samu kanka wanga hali, to addini ya baka dama kai kasar, wato ka rage sallah da ke da raka'o'i hudu ka yi shi biyu biyu insha Allah. Me yasa? Domin akwai malumman da ke ga cewa as-safar, kaga tafiya, qit'atun min al-azab, wai yanki ne na azaba. She matafiyi zai baka labari, zaka ga koya jin dadin tafiyan yake, cikin aeroplane kake, sama kake ne, kasa, akwai wani fargaba wanda ke tare da duk wanda ya kasance matafiyi ne. To lura da wan sai Allah ya ce to tunda kana tafiya wa'insu ibadun sai Allah madaukakin sarki ya maka rangwami insha Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me yasa malum masu ga ce almashakka, kaga kunci a cikin addini tajlibu taysir, tana zuwa ne da sauki. Duk lokacin da kaga wahala addini, to kaga addini ya zo maka da sauki insha Allah. Ba inda zaka ga wahala Allah bai nuna ga hanyar da za magance ita wahalan ba insha Allah. Domin Allah cikin alkur'ani mai girma, Allah da kanshi yace yuridullahu bikumul yusra, Allah da ya halicce ku yana son muku sauki, wala yuridu bikumul usra, Allah bai son muku kunci. To shi yasa ga ka kana tafiya, madadin kai sallah rakoyi hudu, sha Allah ya ce rage shi kai shi biyu biyu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga ruksa kenan. Menene ruksa? Shine kayi abu akasin asalin shi. Kaga sallan azafar adadin rakoyinta nawa? Hudu. Shi aka ce kai biyu, kaga an maka ruksa kenan, bonanza. Yau da muka shiga cikin Disamba za ka ga arna suna ba da bonanza. Misali abin da ake sayarwa 100 cedi, sha ce saboda Christmas kawo 50 cedi. Mun gane ma'anar maka. To haka kuma addinin musulunci ruksa kenan. Yanzu madadin ka bada 100 kaga an rage maka 50, kai da kanka za ka samu jin daɗi. To Allah ya ajiye irin wanga abu a cikin addini na musulunci. Madadin ka yi hudu, sha ce ka yi biyu. To wanga ne abin da ake nufi da ruksa. Domin ibada akwai nau'o'in da ake yin ibada, akwai ada. Menene ada? Kayi ibada lokacin da aka ce kai kayi ada. Kamar misali sallan magaruba da muka yi lokacin magaruba, mun yi ada, mun yi sallan yanda ake so da lokacin da ake so. Sa'an akwai abin da ake nufi da mai kaza. Menene kaza? Ka kasa yin ibada lokacinta, she ka biya ta.
kaga wanda bai yi magaruba lokacin da muka yi magaruba in ya shigo me zai yi ba ada zai ba zai yi kaza ne zai biya magaruba shi sa shi ya sha bamban da ada ladan wanda ya yi ada da kada ba daya bane ana ganewa shedin in addinin nawa ya baka dama ya ce ma kai ka jinkirta sallan she ka jinkirta to lokacin za baka ladan wanda ya yi ada mu da muka yi magaruba lokacin ta da kowane ne zai biyo bayan mu yayi magaruba mu da shi ba mu zama daya shi yayi kada ne ya biya bashi mu kuma mun yi sallah ana gane ma'anar magana shi sa ada kenan kuma akwai kaza insha Allah akwai abinda kuma suke nufi da me kafara ibadan kai she kai kuskure to she Allah ya azabtar da kai ta wani hanya menene wannan azaba kaman azumin ramadana mutum ne ya azumi she ya sadu da matansa a cikin rana na ramadana kaga nan me zai yi ba ada zai yi ba kaza zai yi ba me zai yi kafara akwai azaban da zai yi azumi 60 kaga azumi nawa yayi amma ba ada ba sannan ba kaza ba yana biya ba shi azaba Allah ya ajiye mai shi yasa zai yi 60 insha Allah subhanahu wata to akwai kuma azima menene azima za ka yi ibadan cikakka lokacinta yanda aka nuna kominta gabadiya azima kenan kaga yanzu akwai wanda ya yi magaruba a da ya amma ba azima ba an dan samu wani tawaya a cikin magaruban shi to ladan shi da wanda ya azima ba dai bane to akwai kuma abin da ake nufi da wani abu ruksa baka yin ta azima zaka rage ita sallan to kasaru tana karkashin mai ruksa da Allah madaukakin sarki ya bamu insha Allah menene sabubban ruksa me ke sabbaba a baka bonanza me ke sabbaba Allah ya ce ibadan ga ya rage ma ibadan ma ka bari daga cikin su safar tafiya wanda ya samu kanshi yana tafiya ana masa ruksa kaga azumi shaka ce ka ajiye in ka komo kai kaga an baka ruksa sallah rakoyi hudu shaka ce kai biyu kaga an baka ruksa sa tafiya na sabbaba ruksa ciwo kuma na sabbaba ruksa kaga mai ciwo an ba shi dama ya ajiye azumi mai ciwo da bai yi sai kaga an ba shi dama ya zauna ya yi sallah kaga duka wanga na sabbaba hauf tsoro na sabbaba ruksa kamar misali curfew aka ajiye muna unguwa aka ce kowa sai state ya shiga gida dole to kaga akwai ruksa she mu gama magaruba da lisha kowa ya shiga gida muna gane malin magana addini ya bada dama shi yasa tsoro ma na sabbaba ruksa insha Allah subhanahu wa ta'ala haka ma sananin ruwa yana sabbaba a maka ruksa insha Allah subhanahu wa ta'ala ga nau'o'in ruksa na daya ibdal she a sake ma ibada ga misali ana sananin sanyi kaga madadin ka yi alwala da ruwan sanyi in baka da ruwan sanyi baka da samun ruwan zafi shaka ce ka yi taimama kaga an sake maka alwala me yazo da wannan kunci shaka baka dama ibdal an sake ibadan suna nan da dama sannan akwai takdim wa ta'khir ana baka dama ka yi ibadan gabanin lokacinta ko ka jinkirta ta kamar misali ana sananin ruwa an ba da dama a yi lisha lokacin magaruba kaga an gabatar da lisha lokacin magaruba insha Allah sannan akwai tahir ko kuwa a daga magaruba a kai ta lokacin lisha duka addinin musulunci ya bayar sananin ciwo na iya barka jinkirta azumi yaushe ake azumi watan ramadana amma kai ciwo ko tafiya she barka ya azumin ramadanan ka cikin shawwal me yazo maka da wannan ciwo shi sa ruksan suna nan da dama akwai iskat akwai wani kunci ibadan kawal Allah wai ka bari misali wanda ta kasance tana haida kaga ciwo ne haida nau'i ne na ciwo shaka ce ta bar sallah ba ta sallan kuma ba ta biya iskat kenan me ciwo wanda sofo ne bai da kuma kudin ciyarwa kaga bai azumi kuma bai ciyarwa kuma salin halin Allah ya yafe masa baki daya wanga ana nufi da iskat kenan sha akwai kasur shine maganan da zamu shine ka rage sallah insha Allah subhanahu wata maganan da zamu aiwatar kenan sa'annan kowane irin ibada da nau'in ruksan da ake bashi kaman azumi aka baka kai takdimun shi dai kai takid kar ka ce dokta ya ce mini ciwo nan ga cikin ramadana ya zo shi sa zan yi azumi cikin wanga wata ba kai me ake yi ana jinkirta shi ne in Allah ya so ya yadda insha Allah to bayan wanga magana yanzu za mu soma magana game da kasar malumma duka baki daya sun yi ittifaki wato sun dace ba su yi sabo ba cewa kasaru addini ya yadda a yi kasaru ba wanda cikin malam ya taba cewa a'a kasaru ba daidai bane a yi kasaru sun yi ittifaki sun dace insha Allah subhanahu wata cewa in kana tafiya za ka iya ka kasance ka rage sallah da ke da rakoyi hudu zuwa biyu insha Allah subhanahu wata menene sabanin malumman
waɗanda ke ganin cewa sallah da ya zama kasar wajibi ne, akwai wayansu wajibi ne, akwai wayansu ga ce a'a ruksa ne, an baka in kai daidai in baka yi ba ma ba laifi. Muna gane ma'anar magana. Malumma sun yarda da kasar. Menene sabanin su? Inda suka yi sabani, akwai malumman da ke ga kasar wani abu ne wajibi ne. Wato in kana tafiya sallan azafar ya kama ka kai hudu suna ga kayi laifi, la'asar ya kama ka hanya kana tafiya kai hudu suna ga kayi laifi, lisha ya kama ka ba kai biyu ba kayi laifi. Akwai wanda ke ga cewa kasar wajibi ne, akwai malumman da ke ga a kasar ruksa ce. Menene ruksa? Ni ne nazo sayan abinka 100 cedi, shi ka ce kawo 50, na ce pat 100 zan biya, na yi laifi? A'a, shi ka karbi 100. Akwai wanda ke ga a'a tunda Allah ya ce ma ya maka rangwami, shi ka ce kai rangwamin a'a kai ka cika, ba wani wahala. A zafar kai hudu kana tafiya, la'asar kai hudu, lisha kai hudu, ana ga cewa ba kai laifi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane shi sa waɗanda suka je cewa ruksa ne su suka fi yawa. Mazhabin malikiyya, shafi'iyya, sa'annan hanabila su sun je cewa wannan sallah na kasaru ba wajibi bane. Mazhabin Abu Hanifa, Hanafiya suka ce a'a wajibi ne, tunda Allah ya baka ruksa ya ce ma na rage ma, dole ne ka karbi ita wannan rage insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa magana guda biyu ke ga, wayan so wajibi wayan so ba wajibi. To yanzu menene daidai? Zance mafi inganci shine kasaru ba wajibi bane. In kai kasaru kayi daidai, in ba kai kasarun ba ka cika sallan kuma kayi daidai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya kawo ma sabani sakankanin malumma? Domin dalilin kasarun ba dalili ne da ya zama yanke ba. Kana iya ka shigar da maganan ka ce a maganan Allah ga ba shi ke nuna cewa a kasarwa Allah ya dai ba da dama ai, cikin kuma kai ka fahimci cewa a kasar wajibi. Abin da ya kawo sabani sakankanin malumma ke san ka ji an ce malumma sun yi sabani kan wani lamari, to dalilin lamarin nan ba yanki bane. Kamar misali da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, na wajabta muku yin azumi, kaga wan yanke ne, ba malamin da zai yi sabani ya ce a'a azumi ba wajibi bane. Amma dalilin kasaru dalili ne da bai zama mai katsa'i ba, dalili ne da ya zama zanni, wan ya shiga da fahimtar shi, wan kuma ya shigar da fahimtar shi. Shi malumman suka kasance sun yi sabani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa zance mafi inganci a cikin alkur'ani da sunna da aikin sa bai kasaru ba wajibi bane kamar yadda jumhur suka je insha Allah. Menene dalilin jumhur da ke nuna sallan kasaru ba wajibi ba? Qauluhu ta'ala, ga fadin Allah madaukakin sarki. Ji maganan da Allah ya ce wa idza darabtum fil ard, in kuka samu kanku kuna tafiya a ban kasa, wato in ka samu kanka kai matafiyi ne, shi Allah ya ce falaisa alaikum junahun, Allah ba laifi bane a kanku an taksuru ku rage sallah. Kaga wanga magana Allah ba yana nuna ku rage sallah, ya ce ba laifi in kun rage sallah, wato ai za iya fahimtun da ya ce ba laifi, wato in aka yi aka san abin da Allah ya faɗi shi ma ba aiwatar da laifi ba. Inda Allah ya ce dole ku yi kasaru, to da lokacin za mu ce kasaru wajibi ne. Amma nan Allah ya ce falaisa alaikum junahun, babu wani laifi, babu wani matsala, me za ku yi an taksuru minas salati, ku rage sallah insha Allah subhanahu wa ta'ala. A sura Nisa wanga ya nuna cewa sallah na kasaru ba wajibi bane a wurin wayanda suka je. Wayanda suka ce wajibi ne ga dalilin su suma. Maganan nana Aisha wanda yana da isnadi ne ingantacce. Menene abin da ta fari ta ce? Annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaksir, annabi ya kasance yana ragewa fi safar, yana tafiya, wayatum yana kuma cika sallah. Ana gane ma wato wani lokaci annabi na yi rage sallah, wani lokaci kuma yana yi kasaru. Kaga inda dole ne a yi kasaru, ai da kowane lokaci annabi ya samu kanshi yana tafiya kasaru zai ta yi. Shi san ka samu kanka kana tafiya, in kai kasaru ka yi daidai, in ka kuma cika sallan ka yi daidai. Amma an fi son ka aiwatar da kasaru domin Allah ya baka bonanza, she ka gode wa Allah, ka ji dadi, Allah ya gane cewa ya baka abu ka tarbi ka karbi abu. Kai ne kai ma mutum kyauta, ce fatban so kaga kana samun dama, a me yasa yake karba abin ga, me yasa yake doka abin ga? To tunda Allah ya baka kasar sai ka aiwatar da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wa ga dalilan waɗanda ke ga cewa kasaru wai wajibi ne, suka ce warawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi an Abdurrahman ibn Yazid, daga Abdurrahman dan Yazid qal, yace salla bina Uthman ya muna sallah
cikin dalilin za mu samu maganganu biyu, wanda ke ga wajibi wanda ke ga ba wajibi ba. Suka ce Usman ya muna sallah bi mina amina 4 raka'atin, raka'o'i daidai 4. kaga ai matafiya ne sun zo aikin hajji, amma da ya zo musu sallah amina she hudu. kaga wanga na nuna cewa a inda dole ne a yi kasaru da Usman rako ino zai musu 2, amma gashi ya musu hudu, ya nuna cewa kasaru ba wajibi bane. in kai daidai, kai in ba kai ba kuma fakila zalik. shi aka ambaci wanga aiki da Usman yayi gawa li Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud da aka fadi ga aikin da Usman yayi amina fastarje, shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. kaga menene inna lillahi, kamar yana ga me ya bar bawan Allah ga ya aiwatar da wan, to karkashin inna lillahi wanga bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud, shi wani malumma na ga shi dai kasar wajibi ne. inda ba wajibi ban ta kaga zai ce inna lillahi, shi malumman da ke ga sallan kasar ba wai suka ce abin da yasa yi inna lillahi, suna ga cewa ya wahar da al'umma. aikin annabi shine yana rage ma al'umma, to tunda kai ka samu kanka wanga bigire, abin da ya cika aiwatar ne da ka musu kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. menene dalilin wanga bawan Allah? sai ya ce qala, ya ce sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni na yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam bi mina amina raka'ataini 2 ya muna, to ya shi yake musu 4. ya ce ba wannan ba, wa sallaitu ma'a abi bakr, abubakar ma na same shi na yi sallah bayan shi amina raka'ataini 2 yayi. banda wannan ma wa sallaitu ma'a Umar bin al-Khattab, da Umar bin al-Khattab mun yi sallah amina 2 yayi. to shi abin da yake gani tunda annabi yayi 2, shi da yafi son da bawan Allah ne yayi 2, amma 4 da yayi tunda sahabi ne, ba yanda za yi sahabi ya san aikin annabin ga wajibi ne ya kasance yayi akasin aikin annabi. sa'annan wayan suna ga yayi 4 ne ya bar sauran al'umman da ke bayan su gane kasaru ba wajibi bane, su san za ka yi ka cika sallah. in sun ga wani yayi ba za su yi mamakin shi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. shi sa wanga dalili duka za mu ya fahimtan kasaru a wurin jumhurin malumma ba wajibi bane insha Allah subhanahu wa ta'ala. sa'annan na biyu, ai azumi man kana tafiya, wanda ke tafiya kaga ba dole ne ya ajiye azumi ba. in ka ajiye azumi kayi daidai, in kai azumi kuma tafiyan ka kayi daidai, to shi ma shi da kasaru na sallah. shi maluma suka ce wanga abu ba wajibi bane insha Allah. na gaba har yanzu abin da ke nuna sallan kasaru ba wajibi, suka ce wanda za mu zo mu tattauna nan gaba, inda sallan kasaru wajibi ne da ba kasance an kara ma wanda ke tafiyan sabo ya yi sallan nan cikakke ba. in kana tafiyan da dakatin garin da zaka sabon Allah, in ka kai garin nan baka kasaru dole ne zaka cika sallah, wanda za mu zo mu tattauna ga. to kaga inda kasar wajibi na, ashe wanda ma ke tafiya za shi yayi sabon Allah, shi ma da an bashi dama yayi kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. to wayin ga ababa duka ya nuna cewa sallan kasaru ba wajibi bane insha Allah subhanahu wa ta'ala. zance da ya kasance daidai kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. sallan kasaru ba wajibi, in ka yi ka aiwatar da daidai, in ba ka yi ba ma ba ka yi laifi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. bayan fahimtar wan za mu je abu na gaba, amma gabanin haka zancen da malumma ke gani tunda Allah ya shara'anta in ka samu kanka ka aiwatar da ita kasaru. yanzu ga sharuttan kasaru da za mu tattauna. na farko shine masafa kam za ka yi kasar, distance nawa zai baka dama ka yi kasar, kilomita nawa zai baka dama ka yi kasar. kaga ana tattauna, wani na ce kilomita kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce ka. to me shari'a ya ajiye kasaru da za ka yi? wani irin tafiya from nan zuwa Ejis ya baka dama kai kasaru, tafiya from nan zuwa Konongo ya baka dama kai kasaru, tafiya from nan zuwa Accra sannan za kai kasaru. tafiya nawa, masafa nawa, distance nawa zai baka dama? wa'ansu she suka ce distance ya kasance mai 48 kilometers, tafiya da ke da 48 kilometers da kai kasar. wani suka ce tafiyan nan ya kasance tafiyan kwana 3 ne da dare 3. duk tafiyan da ke kasa da kwana 3 da dare 3 ba kai kasar. shi wani suka ce tafiya kawal ba ta da wani masafa, ba ta da wani kilomita, matukan an san sunanta tafiya, to wannan tafiya an baka dama kai kasu. kaga maganganu nawa kenan? 3, wanda da mu zo mu warware. shi sa yanzu tambayar mu na farko, tafiya kilomita nawa zai baka dama kai kasu? mun zo mu tattauna. tambaya na biyu shine yaushe zaka so ma kasaru? kana niyan tafiya a safar ya kama ka dakin ka kai kasaru tunda kana da niyan tafiya. akwai malumman da ke ga kana dakin ka no kai ka so ma kasaru.
na biyu suka ce a'a she dai ka dan fita dakinka, kana fita dakinka misali za ka Accra ne, she kana Ababu ne, she ka kai auna gajan shi sha zafar ya kama, kaga ka ba dakinka baya, yanzu sunan ka mata to lokacin da aka so kasar ba niyan ka ne ba, kaga zance ne. Wani suka ce a'a, wani suna ga she ka raba tafiyan sakiya, wani suna ga a she ka kai ma garin da zaka so kasar, kaga maganganu. Wani ciki ne zance mafi inganci shine abin da zamu ambace nan ga gaban Allah ya so ya yarda. Na uku, wani irin tafiya zaka yi kai kasar, kowane tafiya, ko da tafiyan na sabon Allah ne, kai ne da ka bar kuma suka je Accra amma zaka sata ka yi kasaru. Wani suna ga wani suna ga baka kasar, wani suka ce a shirye tafiyan nan da ba sabo ciki to shi zai baka dama kai kasar. Wani ciki ne daidai za mu duba gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na karshe, kwanaki nawa zaka ta kasar, ka kai Accra kwanaki nawa zaka ta kasar? Shi wani suka ce an baka kwana uku kawai zaka yi, after kwana uku sai ka so mu cika sallah. Wani suka ce ko da ka je Saudiya, ko wanda ke da tunani ka kai Saudiya karatu ai shekara 4 da kai, to suna ga shekara 4 da ka zauna Saudiya zaka ta kasaro ne haka ba Saudiya. Wayan suna ga abinda zai baka dama ka ta kasaro in kana da sunan matafiya har yanzu. Ka kai Saudiya sunan ka matafi, bayan an baka daki, bayan ana baka da jaja kana ci, yanzu kai ba matafi bane da ka ta cika sallah. Akwai wanda ke zai sa maganganu nawa kenan uku. Wayan suna ga cewa zaka cika sallan bayan kwana uku, wayan suka ce matukan kana garin zaka ta wanga har ka bar garin, tunda ba garin ka bane ka zo. Na uku suka ce a duba wanda ke wannan bigirin har yanzu sunan shi matafi. In sunan shi matafi ko da shekara 30 ne bai san ranar da zai bar garin ba, to shi wannan an ba shi dama ya ta kasar har lokacin da zai bar gari. To wanga ne zance da karkashin ne ita magana na hudu da za mu tattauna. Zan nana ta tambayoyi da sharuttan kasar, bayan mun san kasar muka san hukuncin kasar ba wajibi bane wurin zance mafi inganci wurin malumma, amma an fi son ka aiwatar. Na farko, masafa kam distance nawa da aka so ma kasar, shi muka ce wani suwai 48 miles, wani suka ce kwana nawa 3 da dare 3, wani suka ce kawal duk abin da ke da sunan tafiya. Na biyu, yaushe za ka so ma kasaru da niyan kasaru, inda ka samu kanka tun da kayi niyan tafiya ko dakin ka ne, wani suna ga za ka aiwatar da, wani suna ga she ka bar garinka kana juya ma garinka baya da ka so ma kasaru insha Allah, wani suna ga she ka kai bigiranka. Menene zance mafi inganci za mu duba. Abu na uku, wani irin tafiya, tafiyan sabo kai kasaru ko dai tafiyan da ba sabo a ciki, menene zance mafi inganci. Na karshe shine kwanaki nawa zaka ta kasaru bayan ka kai garin. Wayan suka ce kwana 3 da dare 3, sannan wayan suka ce zaka ta kasaru ne ko da shekara barkace da zaka saura garin. Wayan suka ce ana duban meshin ne, yana da sunan tafiya ko bai da sunan tafiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu za mu soma jawabi na farko. Menene tambayar mu na farko? Wani irin tafiya ke baka dama kai kasar? Mile nawa, distance nawa ke baka dama ka iya kai kasar? Shi muka samu zattuttuka uku a gun malumma wanda za mu ambaci wanciki ne daidai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga zance na farko, alkaulul awwal, zance na farko, zahaba jumhur na malumma da daman malumman fiki me suka je alfuka su ne fuka min almalikiyya, mazhabin malikiyya, ash-shafi'iyya da shafi'iyya da hanabila. Me suka je ila annal masafa, sun je suka ce distance da al-mu'tabara da ake lura da shi lil qasr, domin ai kasar 4 burda shine 48 miles. Duk abin da ke da 48 miles, misali da ka bar kuma sai ka je Accra, least kilometer ya zama 48, in ya fi kai kasar, amma in yana kasa da 48 baka kasar. Har yanzu zaka cika sunanka mazauni ba sunanka matafi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa su kaga abin da suka bayar jumhur kenan 48 miles insha Allah, suna da dalilan su mun zo mu ambaci. Alqaulu thani, gazance na biyu, alqaulu thani zabal hanafiyya, mazhabin hanafiya su ma suka ce ila almasafa, lalle lura da masafa abinda ake lura al-mu'tabar wanda da lura da shi lil qasr, wanda zai zama kasar shine ya zama 3 ayyam, kwanaki daidai 3 da dare 3. tafiyan da zai kasance kanka kan da zaka kan ya budda kai kwana 3 da dare 3, shi zai baka dama kai kasar. Shi yasa in tafiyan ka kanka kai garinka ko
ko garin da zaka yi tafiyan yana kasa da kwana 3 da dare 3 baka kasar shi dai Ghana nan ba mu kasaru kenan domin babu gari a cikin Ghana nan da zaka ka use 3 days ko 3 nights baka kai Ghana ba kai ka use 24 hours ka kewaye Ghana duka baki da shi yasa da kasaru nan a mazhabin me Hanafiya ba mu taba kasaru kenan insha Allah subhanahu. Zance na biyu, zance na uku, alqawlu thalith, ga zance na uku, dhaba zahiriya su ma suka ce ila adami tahdidi masafa, a'a ba iya a iyakance a ce ga kilomita kaza, ba inda za a iya samu ayyana domin a ayyana cewa ga abin da zai baka dama kai ruksa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wa inna ma yajuzul qasr, abin da ya dace ne kawai ana kasar fi kulli a cikin dukkan ma yusamma safaran, duk abin da ake kira tafiya. Amma shi suka ce fil urfi wal luga, wurin malumman garin ko kuwa urfin da mutanen suka sani ko luga. Muna gane maganganu uku, zan nanata. Na ce game da kilomita nawa ake kasar, shi muka ce zartuttuka nawa uku. Menene na farko? Jumhur Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila suka ce 48 miles. Na biyu Hanafiya suka ce me dare 3 kwana 3 sannan kai ya kai kasar. She Zahiriya suka ce a'a ba wani kilomita ba wani kwanaki, a'a inde abin nan mutanen gari urfins sun san sunan abin nan tafiya, suka san in wani ya bar wanga bigire ya je wanga bigire aka ce na yake za a ce yayi tafiya, to wannan abu na bashi dama ya kasance yayi kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. To wanga zai nuna ma kuma kyawun addinin musulunci. Addinin musulunci akwai ababen da ya bar shi bude, she ya bar shi garin ku za ku iya ku tabbaka ya zai. Kamar misali ciyar da matanka, kagan da Allah ya ce ku ciyar da matanku kowane rana 2 million, kaga za a jawo matsala. She Allah ya bar shi urf adanku. Shi sa a wurin malumma na fiki suna da al'urfu muhakkamun ko al'adatu muhakkamatun. Yanzu wurin ciyar da matanka kana duban urfin ku ne, zamantakewan ku ya ake ciyarwa, shi kai ma ka bata irin wannan insha Allah. Yaranka ya zaka ciyar da su kana ba su urfin ku insha Allah. To nan shehu mazhabin zahiriya suka ce ana lura da kasar game da abin da mutane suka san sunan shi tafiya insha Allah. Haza ma zahaba anhu shaykhul islam. Wanga magana shine abinda Shaykhul Islam ya zabi Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim da almajirin shi Ibn al-Qayyim. Kawal ba su magana na farko ba su magana na biyu, shi kuma ne kaulur raji, shine zance mafi inganci. Duk abinda mutanen gari suka san sunan shi tafiya, ba kai bo ba ni bo, urfin ku suka san wan ina wani a yayi tafiya, to wannan abu ya baka dama kai kasaru insha Allah. Ba yanzu zaka ta measure 48 miles 72 miles 3 day, a'a kawal tunda yanzu aka ce ina mala a ba shaka ce ai tafiya, to ya bashi dama ya kaso tunda gari haka muka san wannan abu tafiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane wani sa zance. Amma alkaul arraji kamar yadda muka ambaci fukaha almu'asira malumma na zamani she su ma suka kara suka ce banda urf ana lura kuma da mashakka kunci. She suka ce akwai abin da jiya sunan shi tafiya yau ba tafiya ba, kure ba haka ba. Akwai wani abu jiya da an ce wani misali ma zuwa Mamfangoni na ga tafiya, amma yanzu akwai ababen hawa kamar misali a jisiyan da anyoyi suka bude. To she maluma suka ce lura da kaulun raja an ba da dama urf, amma a bar maluman zamani da garin ku su ta muku bayani. A yanzu abin ga ya karbi sunan tafiya, a lura da urf sa'annan a lura da mashakka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa abinda kamar 50 years ago 20 years ago tafiya ne, yau wani na ganin shi ba tafiya ba, yana a bayan zun gano ya je ya dawo, to labudda zaka ga cewa ababa na sakewa. Ba Qur'anin ba sunna ya sake ba, a'a dama shi wurin tabbaka Qur'ani da sunna ana duban lokaci, ana duban mutane, ana duban bigire. Shi yasa ba ayan ya sake ba, lokaci ya sake, mutanen suka sake, koko bigiren ya kasance ya sake insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa abinda misali Gana za a kira shi tafiya, la'alla Amerika su ba su ganin shi tafiya, kaga ya sha bamba. To labudda wanga ke nuna urfin mutane ake lura da shi wurin tafiya ya amsa zai baka dama kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. To karkashin shi suka ce tafiyan ya zama tawil, tafiya ne mai sausa na yana tare da mashakka. Shi wani suka ce a'a safar ne kawal
akwai mashakka, yana da sawo bai da sawo ba mashakka, tun da sunan shi tafiya wurin malumman wannan gari haka aka sani, to ya baka da sawawun tawilan, sawawun yana da sawo ko ko kasiran ko ko gajerin tafiya, an baka dama kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne zance da ya kasance mai mafi inganci cikin zattuttuka guda uku, shi sa ba wani 48 miles, sannan ba wani 3 days 3 nights, kawal abinda aka san sunan shi tafiya, amma ba kai zaka define tafiyan ba, sannan kuma zai kasance lokaci zuwa lokaci wayan ga ababa zai ta sake washe sa malumma ke ga a bar ma malumma na zamani su yi bayanin cewa wanga abu ya karbi suna lura da mashakka da lura da zamani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Menene dalilin waɗanda suka ambaci cewa babu wani mal? Domin da Allah ya fadi a cikin sura an-nisa yace wa idha darabtum fil ardi, in kuka tashi tafiya kuka samu kanku kuna buga kasa, wato tafiya kenan, sha Allah ya ce falaisa alaikum junahun, babu wani matsala akan ku an taksuru, ku kasance kun rage me minas salati, ku rage sallah insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zance mafi inganci kaulur raji shine ma zahaba ilayhi zahiriya, shine abinda zahiriya suka je adamu tahdid, shine rashin haddade masafa kilomita kaza muayyana a ce shi zai baka dama kai kasaru insha Allah. Wa inna ma yajuzul kasr fi kulli ma yusamma safaran, an baka dama kai kasaru da duk abinda aka san shi kasar ne urfin mutane, sa'annan fil luga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma malum she suka yi kashedi kar a bar shi ma'amawa, ba ni ba ba kai ba, malum ma za su yi bayani sunan shi ga, sabida kar addini ya zama fauda, kowa ya tashi shi ya aiwatar da abin da ya ga dama, abin da aka ajiye zamani da maluma suka tabbatar sai aje da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma wanga abu bai cin karo da Qur'ani da Sunna. Wani zai ce ya za bar malumman zamani, ba ga magana annabi ba ga Qur'ani na magana, Allah na cewa falaisa alaikum junahun, shan bawan Allah ba ka karanci fiki, in ka karanci fiki zaka ga akwai kabaya fiqhiyya mu'asira, akwai ababen da ke faruwa, shi malumma sun duba shi a fidda masa hukunci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Domin hukunci na shari'a ana yi ya duba lokaci, mutanen, sa'annan da yanayi sha ga an sake ita wannan me tabbaka Qur'ani da Sunna, ba Qur'ani da Sunna ya sake ba, tabbaka shi shaga. Misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi mana na Aisha yace ba don wayan ga mutanen kin gaba jahilci har yanzu yana zuciyansu ba, da ka bala budda na masa sabon sari, amma na taba da su samu matsala. Kaga nan me yasa annabi bai aiwatar da shari'a ba? Saboda wayannan mutane ba su samun fahimta, shi yasa kaga ashe la budda wurin tabbaka ana lura da fahimtar mutane, kar a bar su samu mugun fahimta, sha dan jinkirta har su samu fahimta insha Allah subhanahu. Lokaci ga sabon misali, lokaci na bar abu ya sake, an yi idul adha, annabi ya ce kada wani ya yadda ya aje naman shi gida, a raba komi. Me yasa annabi ya ce a raba? Lokacin talakawa na da yawa, da talakawa suka zo suka rage, yanzu mutane na yasu, annabi ya ce za ka yi ka raba shi uku, ka ci daya ka aje daya, ka yi kyauta da. Kaga me yasa hukuncin ya sake? Ba ayan ba nasin ya sake, me ya sake? Lokaci da lura da al'umma insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum kuma ana iya duba hukuncin su sha bamban, ni da kai ga muri guda mu zo wurin annabi, annabi ya ce wani kar kai, kar ka duba to ya hukunci ya sha bamban, annabi na lura da mutane insha Allah. To wanga ya nuna ma ashe urfin kuma ana lura da shi lokaci ne zuwa lokaci insha Allah. Ga misali, matashi ya zo ma annabi, na azumi ne na yin sumbaci matana, sai annabi ya ce kai ka bari. Sofo ya zo wanda ya gugguje, annabi zan yin sumbaci, annabi ce je ka sumbaci. Yanzu wani ce to ya sumbaci kar, menene bambanci? Kaga matashi ana tsoron illa daga sumbata zai iya kai kame ka wakka matanka ka je kai 60 kuma baka iya 60. Sha annabi ya ce kai matashi bari. Kaga me yasa suka sha bamban? Sabida sofo wan kuma matashi. Sashe addini musulunci ana lura ma da hatta shekaru wurin tabbaka mai ita Qur'ani da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa tafiya da mutanen gari suka san sunan shi tafiya insha Allah ya baka dama zaka iya kai kasaru insha Allah. Shi sa zaka ga wani jiya shin ya samu kanshi da je ya ji kasaru, yanzu zaka ya samu kanshi ya ji ce ni ban kasaru, ina ga wanga ba tafiya bane, domin lura da zamani. Kar ka ce zaka zarge shi ma, yana ga cewa abinda aka je zamani ya ga cewa yanzu wuri ya zama sauki, zaka ka je ya ji suka komo kamar mai kiftawa da gani, kamar ka ji ababu ne ka komo. To wanga ababa shi ake lura da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa wanga ne tambaya da zamu tabbaka na farko. Akwai tambaya na biyu, ina da ka so ma kasar
wani irin tafiya, tafiyan da sabo ne ko ko tafiyan da addini ya yarda shi. Na uku, yaushe zaka ta kasar, yaushe zaka bar kasar, shine abin da zamu ansa in Allah ya so ya yarda wani lokaci daban insha Allah. Amma gabanin haka ga dalilan waɗanda suka ce za a yi 48 miles, da mu ambaci daidai a cikin na kowa, shi mu ga cewa cikin dalilan kowanne ke da rauni insha Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin wayanda suka ce shi 48 miles suka ce rawal Baihaqi, Imamul Baihaqi ya rawa gairu da sauran yan uwayinsa da wani Imamul Baihaqi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, annabi ya ce ya ahla makka, ya kuma zowa makka, la taqsiru, kada ku yi kasaru fi aqall kasada min 4 burda, abin da ya kasance kasa da 48 miles. Shi suka ce to wanga magana annabi ya nuna shin ba 48 miles ne ba ka kasar. To maluma sun zo su musu me nakadin wanga magana nasu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wani su ma suka ce maganan ga da'ifi ne, bai tabbata gun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maganan ma ba gaskiya bane 48 miles annabi bai fadi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan na gaba suka ce wale anna masafa 4 burd, domin 48 miles tajma tana tattara mashakka safar, zaka ga kunci na ci, su suna ga 48 miles to lokacin gajiya ke zuwa. Shi suka ce akwai tafiyan da zaka yi more than 48 miles, ana ganewa baka samun magajiya, muna ganewa. To wanga shi suka nuna maganan ga ba daidai bane insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaba wayanda suka ce za a je kwanaki 3, su ma menene dalilin su? Mazhabin Hanafiya, marawal Bukhari, abinda Imamul Bukhari da Imam Sa'an ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi yace la tusafir al mar'a, wai kada na mace ta yi tafiya 3 kwana daidai 3 illa ma'azi mahramin, sai dai tana da mahar. Shi suka ce kun ga annabi ya ce salasa, shi yasa abinda ya kasance kwana 3 shi ake kira tafiya. Shi suka ce a'a, annabi na nufin ita macen wani hukunci ne daban. Shi yasa ba shi ke nuna shi dai tafiyan da ke da kwana 3 za yi yayi kasaro ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Su ma an share dalilin su insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanga hukunci ne daban. Suka ce dalili na gaba na kwana 3, annabi ya bada dama da kai shafe akan huf, an baka kwana 3 ne da dare 3. Shaka ce hukuncin huf daban, sannan hukuncin kuma kasaru daban. Yasa ba ku yi kiyasin me huf, kiyas ne ma alfarik, ababa ne daban, wan shafe ne wan kuma sallah ne. Shi yasa ba dalilin da ya nuna cewa kwana 3 ne insha Allah. She dalili na 3 adilla ma za alqailin bi adami tahdid masafa alqasar, shine yan zahira wanda su ne dalilin su daidai, babu wani masafa, ba wani distance da ake kira tafiya. Duk abinda mutanen gari suka san sunan shi tafiya, an baka dama kai kasar. Istadalla zahiriya, zahiriya suka ce mu ga dalilin mu. Menene dalilin su? bi adilla attaliya, ga dalilan su. Qauluhu ta'ala, Allah ya ce dama ai su zahiriya suna duban nasi yanda ya zo, kar ka yi wani tunanin ka yanda ya zo haka za a tabbaka. Kaga wani lokaci ashe zahiriya su ke kan daidai, shi yasa kar ka zo a ce zahiriya su suna duban zahirin nasi, shi ga kullun su suna kan me kusku. Kaga nan ga an doki zahiriya an bar ma jumhur insha Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce Allah ya ce wa idha darabtum fil ard, Allah ya ce in kuka tamu kanku kuna tafiya. Allah ya nuna 48 miles, Allah ya nuna 3 days, Allah bai nuna ba. Shi Allah ya ce falaisa alaikum junahun an taksuru min as-sala, Allah ya baku dama ku yi kaso, yasa ba wani masafa insha Allah subhanahu wa ta'ala. To wayan ga duka baki da aka tattara, shaka ga dalilin da ya kasance dalili mafi inganci shine dalilin zahiriya. Duk abinda mutanen gari suka san sunan shi tafiya, an baka dama kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun saya da zance na she mu ga yaushe ake so ma kasaru, gidanka ko dai station ko dai she ka kai bigire wani tafiyan da ba sabon Allah ciki, sa'annan kwanaki nawa zaka ta kasaru, shekaru 5 kana akra da ka ta kasaru ko dai yayin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan za mu saya da karatu, domin khairul kalami ma qalla wa dal, magana shine dan kadan da aka fahimci aka yi aka ta. Sabon sati shi mu duba sauran masailin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan zan saya daidai da na fadi baiwa na Allah, kuskure a guna da la Allah zamiya na shaitani. In akwai tambaya daya biyu ina da jawabai san bayar, in ban da shi sai na je na tambaya na bidiyo na kawo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, shalla la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله سامداك. نعم.